Bacin ku sai ya Fatima da Allah bai yi al'arshi ba. Bacin ku sai ya Fatima da Allah bai yi kursi ba. Bacin ku sai ya Fatima da ba a yi wuta da aljanna ba. Bacin ku sai ya Fatima Jibril ba za ya san Rabbu ba. Bacin ku sai ya Fatima anbiya'u ba za su zo mana ba. Bacin ku sai ya Fatima daidai da ruwa ba a ba mu ba. Bacin ku sai ya Fatima ko numfashi ba zai ba mu ba. Bacin ku sai ya Fatima kankat Allah ba zai yi mu ba, ba za ya kage mu ba. Alfarman sai ya Fatima wallahi ba za mu tozarta ba. Alfarman sai ya Fatima wallahi ba za mu tozarta ba. Alfarman sai ya Fatima wallahi ba za mu tozarta ba. Mai mulkin duniya kiyama ka rika mini jalla halakuna. Alfarman sayyada Fatima wani ƙofa zani in kwankwasa halaran da ake faranta raina. Alfarman sayyada Fatima alfarma zana je na nema a gidan Zara'u sai da tuna. Alfarman sayyada Fatima kai man ka tare ka datar da ni na shige halaran da ban san shi ba. Alfarman sayyada Fatima wallahi ba za mu tozarta ba. Yi salati rabbu alƙadiri ga ma'aiki rahatul hashari. Alfarman sayyada Fatima ashabu kamar Abubakari Umar Usman Zulkaddari. Alfarman sayyada Fatima da Aliyu maza uban sharifai hasken Allah wa alƙadiri. Alfarman sayyada Fatima ya rafa uku min iso in tafi darajan ku ba za na kaskanta ba. Alfarman sayyada Fatima wallahi ba za mu tozarta ba. Ga inda fa ba a yin magana halaran Allah da annabi ne. Kudubul makatumi mai auliya shehu tijjaninmu mai gida ne. Jilani da shehu barhama sai gibiri marazimi namu ne. Maulana shewa abidillah kuyi mun kashafin da ban san shi ba. Mu tashi mu ƙara sabon shiri a gidan Zara'u zan je biɗa. Alfarman sayyada Fatima a gidansa ake rabon duniya da kiyama sayyada Sajida. Alfarman sayyada Fatima ko kai waye wajen martaba darajan su kake ta ce murshida. Alfarman sayyada Fatima assalamu alaiki sirrul azam an sami ni ko ba zan ji ki ba. Alfarman sayyada Fatima wallahi ba za mu tozarta ba. Ki kaina sayyada Fatima na roƙe ki bani hasken yabo. Alfarman sayyada Fatima dan Allah sayyada Fatima ki kira ni ki bani babban rabo. Alfarman sayyada Fatima ko ban da rabo cikin yabon ko ki faɗa ma ubangiji zan yabo. Alfarman sayyada Fatima ki rufa ni ki ƙara sa kayani dan babu abin da ba na ku ba. Alfarman sayyada Fatima wallahi ba za mu tozarta ba. Muna ta yabo wajen ladifa wasu sun ce yanzu mun zarfafa. Ku ji wai magana ta san zuciya sun ce mana mun rasa madafa. Ni tun da na hangi ƙofar rabo na taho da gudu na ɗan rankwafa. Dan nan ne ba rashi sai rabo akwai kwa ba zai kamar babu ba. Da wanda ya zo da wanda bai zo ba da mai tafiya da ma na goye. Alfarman sayyada Fatima kun ba shi abin da za ya tsira rahama zalla uwar tagwaye. Alfarman sayyada Fatima na cikin ciki ba ku kyale shi ba komai rahamar ku ya kewaye. Alfarman sayyada Fatima kafatini sayyada Fatima ni babu abin da bata ban ba. Alfarman sayyada Fatima wallahi ba za mu tozarta ba. Dalilin sayyada
sayyada Fadima a gaban suturan da ke jikina. Alfarman sayyada Fadima, dalilin sayyada Fadima jama'a da yawa suke ta suna. Alfarman sayyada Fadima, na roki ta bani kayan yabo ta banta gyara rayuwana. Alfarman sayyada Fadima, na gode sayyada Fadima ki daɗan da abin da ban san shi ba. Alfarman sayyada Fadima, wallahi ba za mu tozarta ba. Sirgin nuhu maganin talauci mai ma Allah ta yi ma bayi. Kwana uku sir suka yi azumi, yunwa da kishi babu sauyi. Da abincin zuciyarsu na so amma suka dinga bai ma bayi. Har Allah na ji ya yabe su, suratul insani za ku duba. Ku Allah yayi ma halitta komai ya yi shi domin ku ne. Alfarman sayyada Fadima, ai mai hidima ko shi yayi muku, uzurin Allahu din naku ne. Alfarman sayyada Fadima, wani sirri ne ya dan bayyana, asalin zara wa ai gaibu ne. Alfarman sayyada Fadima, ji da gani tunanin mu kaf wallahi ba za ya gano ta ba. Alfarman sayyada Fadima, wallahi ba za mu tozarta ba. Mu dau farko da ƙarshen ta kai mu tsaya mu fahimci girman ta dai. Alfarman sayyada Fadima, ita sirri ce da Allah ya ba babanta dan faranta rainai. Alfarman sayyada Fadima, ba za mu fahimci girman ta ba, mu kira ta kawai uwar sharifai. Alfarman sayyada Fadima, darajan su muke ta ci duniya, ko dan haka ai ba ma ta ba. Alfarman sayyada Fadima, wallahi ba za mu tozarta ba. An zo gun kai cire hankali imani za ka sa kai shiru. Zahara lamari cikin lamari, dinin Allah da su ya gyaru. Amiya'ullahi sun jinjina sun girmama 'yar gidan Nasiru. Daidai da ɗigo ba a santa ba, don ke ce sirrin ɗigon ba. Sirrin bismillah mabuɗin komai ya addadin addadi. Alfarman sayyada Fadima, a gidansa ake sauke aya, Jibril ya zo ya sha madadi. Alfarman sayyada Fadima, har Adamu sun yi mai sutura, darajansu ya tsira gun wahidi. Alfarman sayyada Fadima, ko Hauwa uwa gurin talikai, kin fita da ɗai ba a haɗa ba. Alfarman sayyada Fadima, wallahi ba za mu tozarta ba. Sirrin harfa guda hurhudu ta rarraba ko ina ka duba. Alfarman sayyada Fadima, ita ce sirrin alif ka ce ba, asalin sirrin gidan shugaba. Alfarman sayyada Fadima, mimun ha'omin da dalin ita ce ko da ban faɗi ba. Alfarman sayyada Fadima, sirrin Allah da annabi ne, kurman magana ba a santa ba. Alfarman sayyada Fadima, wallahi ba za mu tozarta ba. Sarari da gyara kintsi ban guri in kira lafiya ga mai lafiya, lafiyar lafiya hasken gidan manzon Allah. In kira girma ga mai girma, matattaran alfarma bankin Allah, makurar isa Fadima fawa, Fadima yanci, Fadima karamci. Wai wa ya kai ki, wa zai kai ki, babun babu ne. Sirrin alif lallan hakuri, sirrin mimin ha'un min kal'ir Muhammad Rasulullahi. Salamun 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 alaiki ya mai kawo da bakin ciki. Salamun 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 alaiki ya mai sanya farin ciki na. Salamun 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 alaiki ya mai bani dare da rana. Banda annabi da ilahu wa ya san girman ki, wa ya furta ki a ce ta ya buɗe baki. Sajida ta ki isa ina mukamin gaki. Dukka sun zo a gaban ki suka ce labbai ki tsokar jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙofar Allah guda
ɗaya ne kowa ka gani ta nan ya karɓa. Alfarman sayyada Fatima, wani aikin dole sai masu shi, su babu abin da ba nasu ba. Alfarman sayyada Fatima, auliya'ullahi ƴaƴanta ne, alkhairai ko ina ya zuba. Alfarman sayyada Fatima, misali shehu Tijjani, mu babu abin da bai ba mu ba. Alfarman sayyada Fatima, wallahi ba za mu tozarta ba. Sirrin Allah gabas da yamma da kudu da arewa duna su ne. Alfarman sayyada Fatima, ya mai halara ta kumfa ya kun rahamar Allah cikin mutane. Alfarman sayyada Fatima, tauhidi sai da su ke cika, mai kin ahalinsu dan haram ne. Alfarman sayyada Fatima, ban ce mushi ba musulmi ba, sallarsa ba za ta inganta ba. Alfarman sayyada Fatima, wallahi ba za mu tozarta ba. Motsin komai da buya motsa, komai ka gani na babanta ne. Umma abi hake kiranta, kuma sannan ga ta ƴar ƴan shi ne. Wai menene ba me ba, wai ya take ya abin yake ne. Ƙarshen maganan tika-tiki duk ita ce tsokar jikin shugaba. Na roki ki kara min sutura, halina na kar a duba. Alfarman sayyada Fatima, saka na a da'irar rizalai, ki mun tafa'i ba zan faɗi ba. Alfarman sayyada Fatima, darajojin sayyada Fatima ba zai yi in faɗi duka ba. Alfarman sayyada Fatima, ko da ubban ba zan iya ba, shi kanshi sanin ba zai san su ba. Alfarman sayyada Fatima, wallahi ba za mu tozarta ba. Na zo da bukatu sayyada, na san ko ba kyake mun haka ba. Alfarman sayyada Fatima, abba abokin mu ya rasu, a cikin shi a sashi layin gaba. Alfarman sayyada Fatima, ki gaya masa da'iman muna nan, ko mun nisa ba ma rabe ba. Alfarman sayyada Fatima, almaru man ahabba, zancen Mahmudu ba namu ba. Alfarman sayyada Fatima, wallahi ba za mu tozarta ba. Ai mun abuwa a nan zan tsaya da kasida ta da nai magiya. Mai akan aikin muke sha'iri, Abdalla na Kusfa Zaria, na gidan Maulaya Abidillah, sirrin halaran Harazimiya. Shukuran labis salam batula, ki kira ni na zo ki mun marhaba. Alfarman sayyada Fatima, wallahi ba za mu tozarta ba. Assalamu alaikum masoya arzikin ma'azurta, sai da Fatima yar Annabi Muhammadu. A har kullun naku ne Abdullahi sha'iri Kusfa Zaria, yake nishadantar da ku da kasida yaban yar Annabi Muhammadu, karkashin jagorancin Maulana Shehu Abdulrahman Harazimiya. Mai neman karin bayani 09069189849. Allah ya bar mu da soyayyen sai da Fatima. Alayhi salatu wassalam.